Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu. A yau shirin hantsi ya yi duba ne akan sana'ar ƙira, amma ba irin ta maƙera ba. Wannan wani fanni ne da zuwan zamani ya zo da shi, a inda mutanenmu suke ƙera kaya irin na bature, watakan mashina da ake amfani da su na zamani. A yau mun ziyarci Fanteka a garin Kaduna, a inda muka samu zantawa da wani bawan Allah wanda ya ƙwarance a wajen haɗa mashina da kuma sarrafa ƙarfe domin yin abubuwa da za su amfani har matan gida. Da farko dai za mu fara da sanin shi wannan baƙo namu. Assalamu alaikum, sunana Haruna Musa Hussaini wanda aka fi sani da El Harun Construction and Metal Work. Sannan ina zaune, an haife ni a cikin garin Kaduna, na yi makaranta a cikin garin Kaduna, na kuma fara zuwa Fanteka koyon aiki daga lokacin da nake firamare har zuwa yanzu da nake aiki tare da kaina. Wannan sana'a ta mu sunanta, da farko dai yanzu muna yin walda, mun fara da tinka. Wato tinka su ne masu kere-keren ƙananan ƙarafe, bokitai da marahu da tukwane, akwatuna, masu dai yanka kwano su kera su ake kira tinka. So mun fara daga nan har zuwa kuma muka zo construction na dukkanin abubuwan da muke so muke kerawa. Malam Haruna ya fara ne da sana'ar tinka, wanda aka san su da ƙananan ƙere-ƙere. Daga nan ne ya faɗaɗa tunaninsa ya fara manyan ƙere-ƙere, wanda a yau yana ƙera abubuwa daban-daban. Alhamdulillah muna yin abubuwa da dama wanda ya shafa abin da ake kira ƙira. Construction inda maganan ƙarfe ne, duk abin da ake so muna yi. Muna yin kayan asibiti, muna yin kayan bakery, kayan gidan biredi, muna yin kayan dama yogurt, muna yin kayan sabulu, muna yin kayan kiwon kaji da kayan noma-noma kala-kala daidai gwargwado. Mun fara ƙirƙire daga lokacin da muke aikace-aikace, da abin da muka gani sai mu ce za mu ƙera. Wani abin da ba mu gani ba kuma mutane sun zo sun tambaye mu, mu masu sana'a kaza ne muna son abin da zai kawo mana sauƙi a cikin sana'armu, sai mu tsaya sai mu ƙera musu ainihin abin da suke so kuma a samu biyan buƙata. Alhamdulillah. Kalubalen yau da kullum suka jawo Malam Haruna ya fara samarwa da jama'a abin da zai ke sauwaƙa musu sana'o'insu, wanda shi ma ya zamto babban kalubale saboda rashin samun ci gaba a fanninmu na 'yan Najeriya gaba ɗaya. Daga fannin da yake bayani an karanta mana tunani. An taƙaita mana tunani a Najeriya. Yawanci muna ƙere-ƙere ne daga abubuwan da ke kasuwa, amma mutumin ya zo ya ce yana son kaza, kawai za mu yi tunani ne me za mu ɗauko wanda yake yin aiki iri kaza mu sa a wuri kaza yi aiki kaza, saboda an taƙaita mana tunani. Yanzu ba ma ƙirƙiran abu da red a ce mu muka ƙirƙiro waya muka fara yin ta, ko kuma muka ƙirƙiro wani mashin wanda yake kaza. A'a, sai dai za mu yi wani mashin, amma za a ɗauko wancan mashin a haɗa da wancan a haɗa da wancan. Kamar yogurt mixer za ka yi tunanin ka yi tanki, ka nemo electric motor wanda ƙarfen ba a Najeriya ake samun shi ba, electric motor ba a Najeriya ake samun ta ba, da ana shigo da su ne. So irin wannan za ka zo ka har haɗa ka yi abin da kake so, zai baka insha Allah. Kamar injin kwaɓa biredi, akwai giya mota da muke samu wanda yake ba ainihin wanda bature ma da bai yi ta don aikin biredi ba, amma mu za mu juya ta kuma za ta yi aikin ta biya bukata. Baya ga haka mun lura da cewa akwai abin da yake musu katanga da yin ƙere-ƙerensu, wata kan fara ƙirar tun daga farko, ba wai na haɗe-haɗen fasaha daga wasu ba. Kafin bature zo Najeriya ana tono dutse a cire tama da ƙarafa. Ina wannan basira take a Najeriya, za ga kai ma baka san da ta tafi ba. Da kuma an ci gaba da wannan, da mun yi nisa. Sai ya zama ana kawo mana ƙarfe, so aka cire mana tunanin mu yi ƙarfe. Ana kawo mana electric motor, maimakon abin mu da tunanin ya za mu samar da electric motor. So kaga da an taƙaita mana tunani ne. Agogo da kake ɗaurawa za ka ga da yana da tsada, saboda a daɗa taƙaita mana tunani. In za ka yi agogo a Najeriya za ka kashe kuɗi mai yawa, amma yanzu ga agogon kuma ya zo hannunka a naira 500 ko 1000. So kaga an taƙaita maka tunanin me yake baka wahala, me za ka yi. Shi yasa tunanin mai juyawa su kuri, shine abin da nake nufi takaita tunani. So yanzu duk abin da muke so mu kera, idan ka shiga kasuwa kana son kwano kala kaza za ka samo shi. Ba za ka fara tunanin
a wannan dutse zan ciro karfe kaza, dutse kala kaza in narka ya zama karfe kala kaza ba, duk an takaita mana wayannan abubuwan. Shine abin da nake magana. Wannan wani babban kalubale ne ga gwamnati da kuma ragowar mutane, saboda dalilin jiran da muke yi sai Bature ya sarrafa nasa ya kawo mana, shi ya jawo mana durƙushewar masana'antunmu. Durƙushewar masana'antu da rashin mai da hankali kan masana'antun, shi rashin mai da hankalin gwamnati kan masana'antu shi ya durƙusar da masana'antu. Mu kuma mutanen da suke kirkire-kirkire a kasashen da suka ci gaba su ake ɗauka a yi rayuwa da su, a ba su tallafi su tafi duk inda ya kamata su samu ilimi su zo su ci gaba da ƙira inda yake, wanda mu ba haka ba ne. So duk ƙoƙarinka da kai za ka fara daga farko ka ƙari daga ƙarshe, in ba sa aka ce ba gwamnati ba za ma ta tallafe ka ba, ba za ta damu da abin da ma ya dame ka ba, sai dai kawai ku yi rayuwa ku iya ku talakawa ko kuma iya masu bukatan irin sana'aka. Gwamnati ba za ta duba me ya kamata, wani irin tallafi ya kamata a yi maka ba, har a dinga ɗiban kayanka ana fita waje. Ƙarshe ma kana iya gama ƙiran abubuwan sai dai ka kasa da kanka in kana so ka siyar, wanda za ka iske ƙasashen da suka ci gaba suna da maketa masu fita duniya su nemo masu bukatar irin abun, sai a zo wajen ka gwamnati ta siya ta fita da shi can kuma ta siya, ko kuma in su mutane da aka wakilta kan haka. Dalilin rashin wajen baje fasahar su ne ma ya jawo ba sa kira iya tunaninsu, saboda idan sun kashe kuɗin haɗawa babu inda za su kai a siya. Shi ya sa ma suka zamto sai dai idan mutum ne ya buƙaci su yi masa kira sannan suke yi. Yawancin inda muke samun kuɗinmu shine daga inda muke yin abubuwa na sayarwa wa'anda muke yi wanda mutane suka saba da shi. Idan ka ga mun samu wasu kuɗi mun ƙirƙiri wani abu, a wani mutum ne ya zo ya ce to shi yana yin kaza, yana so a yi mishi abin da zai mai kaza, sai ce to sai mu ce to ka bada kuɗi mu kuma mai ma, kuma sai in ya bada kuɗi insha Allah sai ka ga an yi nasara an yi abu. Hanzari ba gudu ba, domin a cewar Malam Haruna ko a yau suka samu irin tallafin da ya kamata za su dage wajen kera abubuwan da har ƙasar waje sai an fitar. Kwarai musamman kwarai muna da sha'awa kuma muna da ra'ayin haka, idan har muka samu tallafi ko wanda zai kai mana kayan waje ko kuma a'a yadda za a zo a siya a fita da shi waje, za mu so haka. Ko shin wace shawara gare shi ga matasa akan yin sana'a? Alhamdulillah, idan mutum yana sana'a kowace iri ce lalle ya zama ya samar da aikin yi, kuma ina kira ga matasa da ke gida waɗanda suke zaune kada su rena sana'a ko mun kankantanta, idan suka rungume ta da ƙarfi za ta ɗauke su, za kuma su gudanar da rayuwarsu kamar yadda sauran mutane ke gudanarwa. Amma babu abin da zama a gida yake haifarwa illa ci baya da kashe zuciya da rashin sanin abin da mutum ya kamata ya zo yi a duniya. Ko wannan sana'a tana tare da haɗari? Duk sana'ar da ka sani ta duniya kowace tana da haɗarinta, duk sana'ar da ka sani, sai dai wanda ke cikinta yakan saba da ita, wani kuma ba zai iya ta wani ba saboda yanayin yadda kowace take da nata haɗarin. Akwai yadda ake wajen magance abubuwa. Idan mutum muna sana'ar karfe ne, idan mutum ya zo ya ɗaga guduma ya bugawa hannun shi, to zai gane guduma lalle tana ji mutum ciwo, ba zai ƙara bugawa kanshi ba. So idan kuma mutum ya zo wajen aiki, akwai safety boot, hand glove da sauransu. Idan mutum ya hango abin da zai cutar da shi tun kan ya je gurin, lalle zai gane wannan abin yana cutar da shi, ba zai matsa kusa da gurin ba. Amma in ya ganganci, to babu wani wanda zai yi ganganci daga abin da yake cikin sana'a shi wanda ba zai hallaka shi ba. Kowane kira ne Malam Haruna ya fi so a cikin kayan da ya kira? To mu abin da muke so, abin da muka fi so shine mutum ya zo ya ce ga irin abin da nake so ya zai yi a yi shi, to irin aikin da muke sha'awa kenan za mu duba mu gani mu mishi bayani daidai gwargwado, in ya gamsu mun gamsu da shi to muna sha'awan irin wannan aiki, ba aiki ma da kowa ya saba da shi ba, saboda in kai ka gama zai zama na don akwai ayyuka da dama da muka yi wanda mutane da yawa na cin abinci da shi, wanda da yawa babu shi mun samar da shi. Kuma da mu kai construction ɗin abu guda ɗaya ka ƙirƙiro abu ɗaya ka ƙera, to waɗanda za su amfana da shi Allah kaɗai sani, wani ma zai gan shi ya yi shi ba tare da ya san daga ina aka fara ba. So ina jin daɗin wannan aiki alhamdulillah. Dalilin da ya sa kuwa na ce haka, misali kai ne ka zo ka ce da kake so,
abin nan kuma za ka tafi tallan shi kasuwar duniya ne, kana so a inganta shi ko a kyautata shi, dole ne a yi, so cajin shi zai zama da bambanci. Idan har ka fahimci za a siya da yawa, za ka ɓata lokaci ka ƙirƙiro mashin wanda zai taimaka a yi abin nan. Kamar za ka yi abu ƙwaya 50, 100, 10, ba za ka ɓata lokaci wajen mashin ba, saboda mashin ɗin yana iya cinye kuɗin yin guda 1000, kuma babu mai yin mashin ɗin da zai maka abu, babu wanda zai ci gaba da siya, ba kuma ga da tabbaci, ba kuma da wani wanda zai tallafa maka wajen yin wancan ko da kaya asara. So idan har mun samu wanda za su fitar da kaya waje suka ba mu goyon baya, ba ni ba, duk wani mai kira ta hannu aka je aka ce ya inganta, to lalle zai inganta kuma zai yi abubuwan da yawa, zai kuma tsaya ya fitar da, in ma mashin ne abu zai yi mashin din, saboda ya san aikin ba mai karewa ba ne da zai taimaka mishi. Batun kudaden da aka ce ta ware domin ciyar da masana'antun gaba kuma fa, ko dai ba a ware waɗannan kudaden ba? Duk wanda ya ce gwamnati ba ta fitar da kuɗi irin wannan ya yaudari kanshi, sai dai kuɗin su ƙara so wajen ainihin masu amfani da shi yana da ɗan wahala. Maybe ma za a ce ga kuɗi can an zuba a bankin masana'antu, Bank of Industry, sai kai ta bi wahalar da za ka sha, maimakon su biyo ka su lura da abubuwan da kake, to wahalar da za ka sha da kuɗin da za ka kashe wajen bibiya, har gara ma da ka zuba su wajen sana'a za su zama maka wani abu kafin wani lokacin. So in mutum na da aikin yi, gaskiya ba zai iya bin wannan kuɗin ba. Muna dai sa rai gwamnati mai adalci da ta hau yanzu za ta iya bin mu inda ya kamata ta bi mu, don a gane ma waye ma'aikaci yana da wahala. Masu iya bin kuma ba su ma san me yi aikin ba, kuma su ake ba kuɗin. Shin idan da tallafin ko me za su samar? Idan muka samu tallafi, musamman ma mun fi so a sai kayan mu ko kuma a nuna mana ku yi wannan a fita da shi, lalle muna sa ran in har muna yi ta a fita da shi, za a ba mu samu ci gaba sosai da ƙarin yawan employer masu buƙatan a ɗauke su aiki, za kuma mu yi abin da inganci in Allah ya yarda. Muna sa ran gaskiya lokacin mutum ya gamu, to za mu yi nisa fiye da yadda muke. Batun koya wa mutane kuma fa? Alhamdulillah muna ɗiban mutane mu koya musu gwargwadon iya ƙarfinmu, amma ba kuɗin kowa muke karɓa ba. Mun yi ƙoƙarin mu karɓi kuɗin mutane, wanda waɗansu mutane daga cikin gwamnati sun taimaka ma waɗansu sun zo, kuma mun gama training ɗinsu zuwa lokacin da suke buƙata mun sallame su. Idan ka koya wa mutum aiki ka sallame shi, idan ya zo neman wani ƙarin ilimi za ka ƙara mishi. Idan bai zo ba, iya abin da muka iya nan wajen, idan mutum ya iya ƙwaya ɗaya ishe shi ya je ya gudanar da rayuwar shi, mu kuma muna yin kamar kala 10 ko 15 ko fiye da haka ma. So in mutum ya zo ya ce bai iya aiki ba, mu nan to ya yaudari kanshi ne. Akwai abu ƙwaya ɗaya da in ya tafi, in Allah ya ishe shi ya gudanar da rayuwar shi. Shin wace irin nasara Malam Haruna ya samu a cikin wannan sana'a tasa? Alhamdulillah mun samu nasara da yawa, kamar yadda da ba ni Allah ya samar da ni, na gode ma Allah. Na fara aikin nan ba ni da yadda zan yi, yanzu wannan gurin da kake kallo na wani, kuma akwai yara da yawa da muka yi nasara muka koya musu aiki. Shi ma babban nasara ne mutum ya zo ya sami yadda zai ci abinci daga hannunka ya tafi ya gudanar da rayuwar shi. Mun gode ma Allah, alhamdulillah. Da sauran kuma abubuwan da ba da idan ka zai iya gani a nan wajen, duka nasara ne muka samu daga Ubangiji. Mun gode ma Allah. Hantsi leƙa gidan kowa. Daga ƙarshe, baƙon namu yana da shawara ga al'umma, musamman masu hana yara yin sana'a. Assalamu alaikum. Ina kira ga iyaye, musamman da iyaye zan fara. Iyaye su daure su dinga kula da 'ya'yansu, tun haƙƙi ne Allah zai tambaye su yadda suka gudanar da wannan tarbiyya da aka ba su. Ba ka sa yaro kawai shine makaranta, shine tarbiyya ba. Dole ka kula da inda zai ci abinci, ma'ana ka sa shi a makaranta, kuma makarantar nan ita ce mafita. Inda hali, in kana da gona ku dinga ɗan zuwa da shi ya saba da noma. In kana da wajen aiki ba na gwamnati ba, ka dinga zuwa da shi. In kuma ma'aikacin gwamnati ne, ka saman mai wani guri da zai dinga koyon ɗinki, faci, waɗansu abubuwa
na mota da kanikanci ya dan saba. In Allah ya sa abincin shi a nan yake, shi kenan ka huta da wahala. In kuma Allah ya sa zai ci abinci a wajen aikin gwamnati ne, zai samu. Da yawan iyaye suna sakaci, sai yaro ya ƙi makaranta ya kangare sai a ɗauka a kai shi wajen mai sana'an hannu, kuma a ce ba sa kyautawa. So gaskiya ina ba da shawara iyaye su daina, ba yaron da ya kangare kawai ake koya sana'an hannu ba, a'a duk yaron da ya tashi yana da bukata ya zama yana da wani abu da ya iya a hannun shi, ko da makarantar za ta rinjaya to ya zama na an sa shi. Wanda ya kangare kuma magani ake neman mai sosai, ba sakan ma duniya shi ake ba. A kai shi wajen kanikawa ya dame su, akwai shi wajen masu wallah ya dame su, a kai shi ko ina dai, kafin dai ya yi furi wajen mai gidan shi ya wahalar da shi ya fi so 100. da ina kira ga iyaye lalle su kula 'ya'yan da Allah ba su kasu bari su lalace. Sannan matasa da kuma Allah ya sa suke zaune a gida, to su fita su yi sana'a, don zaman banza bai da wani amfani. Kuma sana'a ko mun kankantanta in ka rike ta, in Allah da za ta rike ka, kuma ka wulakanta ta to babu inda za ku je da ita. Kamar yadda aka ce aure bai hana mace karatu, to ballantana sana'a. Karatu bai yiwuwa da yunwa, matuƙar mutum yana son gaskiya. Idan iyayen shi ba su da kuɗi, ko kuma suna da kuɗin suna kuma sanya raye da kyau, to su bar shi ya ɗan sha wahala, zai ɗan yi abin nan. So idan mutum zai je makaranta, ko da a sati ne ya ruga wajen sana'a ya ɗan samu ɗan wani abu, zai san lalle iyayen shi na wahala wajen samun abin da suke bashi. Ko da a ce kullum ana bashi komai, to a satin nan in ya je so ɗaya zai samu abin da zai ci, ko da a weekend ne, to ba zai wasa da abin da aka bashi. Za ga wani iyayen shi na da ra'ayin ya zama likita, shi kuma ɗan jarida yake so ya zama. Wani iyayen shi na da damu halin su zama likita, kuma sai ya je karatun ma a makarantar a canza mai tunani, sai ka ga lalle ba ma abin da zai iya kenan ba, sai ya dawo ya canza zuwa wani department ɗin. Da yawa yana faruwa. Idan yaro ya zaɓi sana'a, a bashi ya zaɓa. Idan kuma ƙuruciya ta ɗebe shi zuwa inda bai dace ba, lalle a dawo da shi. Idan ya girma kuma duk inda yake so in ya tafi, lalle za ka ga ba zai zama ya tafi wasa ba, zai san lalle mahimmancin motsa jiki yana da amfani.